Peace be upon to you, our listeners. Today we are going to give you a brief biography of Aisha Humaira. Kyakkyawar jarumar Kannywood Aisha Ahmad Idris, wadda aka fi sani da Aisha Humaira, haifaffiyar jihar Kano ta arewa maso yammacin Najeriya. Ta fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Ita 'yar wasan kwaikwayo ce, 'yar kasuwa, kuma mai tasirin jama'a. Tana da mabiya sama da miliyan a shafinta na Instagram. Kyakkyawar jarumar ta shiga masana'antar Kannywood a shekarar 2018, amma kawo yanzu ta fito a fina-finai da dama. Fim ɗin da ya kai ta ga hasashe shine fim ɗin Hafiz. A cikin fim ɗin ta fito tare da jarumin Kannywood ko mawaƙi Umar M. Sharif, kuma tun daga lokacin ta zama shahararriyar jaruma. Masoyan jarumar Aisha Humaira sun farka makonni kaɗan don ganin hotunan auren jarumar. A cikin hotunan, jarumar na sanye da fararen kaya da aka tanada domin sabbin ango. Mutane da yawa sun yi mamakin ganin sabon ci gaba. Da yawa daga cikin masoyanta sun yi mamaki, wasu sun yi mamaki yayin da wasu ke yi mata fatan alheri. Ana kallon jarumar a cikin fitattun jarumai da ake da su a masana'antar Kannywood. Don haka ba a yi mamakin wasu ba cewa a ƙarshe ta samu abokiyan rai. Wani abin da ya fi ba da mamaki a cikin maganar auren da ake yayatawa shine washe gari ta saka hoton ango, wani abokinta na jarumi Salisu S. Fulani, wanda kuma ake girmamawa a masana'antar. Hotunan sun tada muhawara sosai a shafukanta na sada zumunta. Mafi yawancinsu sun kammala cewa fim ne tun da ga abokin wasanta